a ce wai baka doki mace ka dan sa wani abin nan haka ko kuma kai mata dan abin da Allah ke wannan ka dan sa mata ainihin hannun riga ni bai gani da wannan ba malar da ya gamata yawa dukan da ake yi a doki mace jikinta sa an doke ta an gane ko jikinta ya fada mata yawa ta doku an gane ko ba duka ba kuma na ainihin in kareraya ta ba yanda in mutum ya samu kato dan wani yawa ba shi bane misali idan kika yi tsiya matar idan kika je sai in kyale ki tukunna sai kin je bayi kin ɗauko zanen ki kin dawo da shi kin yi wanka kin hoto ko da ke sai tawul ko kuma sai da zane kamun kirji an gane ko to sai in samu fulala mai dan kyau an gane ko sai ya tsaya da kamar dorina yawa haka din ba laifi dorina an gane ko in ce ke ba da ce mai kin zama na'am ba to ne in na maka to sai ka gane ka kama har mace ka rike ta gam to sauki ne ka dan zura mata a baya a gane ku dai yadda dai babu shakka jikin za ta je wayo Allah to nan babu laifi kuma an je gida aka ce na doke ta ba matsala bace haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.